Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barka da yau, barka da warhaka. Sunana Mustapha Muhammad Dangoma ko kuma ku ce Musti Dangoma. To da farko dai ni affiliate marketer ne, amma zuwa war haka ina matakin farawa zan ce. Kuma a ƙarƙashin jagorancin mai gidana kuma malamina Hanif Umar wanda kuka fi sani da Hanif Giram. So, na ƙirƙiri wannan course ɗin ne a ƙarƙashin wani course da ya yi wanda ke magana akan mindset reorientation. Mindset kan ma'ana kuskuren tunani, irin kuskuren tunanin da muke yi. To a gaskiya kamar yadda ya faɗa, duk wanda ke son ya fara kasuwanci online, kai ba ma online ba. Kai ko ba kasuwanci za ka yi ba, a tsarin rayuwarka ya kamata ma ka tsaya kai tunanin kai wane irin tunani ne da kai. Saboda tunaninka ina ga kamar wata hanya ce gare ka kai ma ta samu kai rayuwa cikin jin daɗi. To ba dai na ja mu wani dogon surutu ba, kamar yadda ya faɗa, ko kuma bari in fara da wannan gabatarwar da na yi cewa na ƙudiri niyyar wayar da kan 'yan uwa ne akan mindset reorientation, ma'ana washe ƙwaƙwalwa ko canza tunani daga mara kyau zuwa mai kyau. A ƙarƙashin jagorancin malamina wato Hanif Umar, well known as Hanif Giram, wanda aka fi sani da Hanif Giram. Wannan darasin zai taimaka mana wajen cimma abubuwan da muke ganin ba mu isa mu cimma ba. Saboda shi wannan kuskuren tunanin, duk wanda yake da saɓanin tunani mai kyau, kamar negative tunani haka, to a gaskiya za ka ga koyaushe al'amuransa suna ƙara ci baya ne. To kamar yadda ya faɗa dai, kuskuren da ya kawo mana wasu mindset guda 4. Na farko yake cewa fixed and growth. Ma'ana fix abin da yake waje ɗaya baya ci gaba, baya hauhawa. Shi kuma growth abin da yake bunƙasa yake hauhawa, shine growth. Wannan shi nau'in mindset ne mai zaman kansa. Sannan ya ce akwai negative mindset, akwai positive mindset. Wanda negative shine kishiyan positive. Negative abu ne wanda baya da amfani za a ce. Kamar abu ne dai wanda koyaushe in aka kawo ma ƙalubale ne ga abu mai kyau. In aka kawo abu mai kyau, kamar yadda ya bada misali, ya ce akwai lokacin da yana magana da wani abokinsa, ya ce yana so ya fara kasuwanci na kawai dai misali, ya bada misali amma na ɗan manta da yanayin da bada misali. Kamar yanzu ka ce kana so ka fara koyon mota, sai kawai ɗaya wani ya ce ma to in kai hatsari fa. To ka irin wannan in kai hatsari fa shine negative tunani. Na bada misali ne don mu gane. Shi ko wancan positive, wancan tunanin da shi yana so ya iya mota, ya yarda cewa in ya koya zai iya. Wannan shine negative da positive. Negative abu ne wanda ba shi da kyau, positive kuma abu ne wanda zai taimaka wa rayuwa. Na ukun kuma ya muna magana akan scarcity da abundance. Wanda scarcity kuma abu ne wanda yake da iyaka, wanda za a iya cimma iyakansa. Shi kuma abundance abu ne wanda yake ta hauhawa, yake ta bunƙasa, baya da iyaka. Sannan ya muna magana akan waste and poverty. Kaga waste na poverty dai kowa ya san ma'anan talauci ake magana, da kuma waste wanda yake kawo maganan cewa Hausawanmu suna da matsala, kuma wannan gaskiya ne. Cewa mutum wai, za ka ji Bahaushe yana cewa wai talaka ya fi mai kuɗi kwanciyar hankali. Kaga wannan in ka duba magana ce wadda kawai dai yayi ne. Hausawa ke cewa to misali, ya zan bada misalin. Kamar yanzu a ce kana son a ce yarinya na da kyau. In za ka bada misali sai a ce son kowa ƙin wanda ya rasa. To wannan ma'anar ƙin wanda ya rasa nan, wanda bai samu ba, shi bai gane wannan kyau, kamar abar ƙyama ce shi a wajen shi. To shine nake ga kamar shine matsalar Hausawanmu, kawai in baka da sai ka ta zargin waɗanda Allah ya baiwa abin, kuma ba tare da tunanin cewa ai su Allah ne ya ba su ba. Sannan kuma sai wanne ma, ina ga ai kamar su kenan waɗanda ya bada guda 4. To ni kuma yau abin da na zo da shi
ɗan ƙarin bayani ne zan yi akan to ya za a yi a magance wannan matsalan na mindset reorientation, ya za a washe wannan ƙwaƙwalwar, kawo mata tunani mai kyau. Shine na shigo da ɗan wasu hanyoyi guda 4 zuwa 5 nake ji. Yanzu bari mu fara da su mu gani. Na farko dai gashi nan kamar yadda kuka gani, table of contents. Na farko, identify your current mindset. Na biyu kuma, challenge your negative thoughts. Na uku, focus on your growth. Na 4, celebrate your success. Na 5, surround yourself with positive people. Na 6 kuma, there is a success after failure, so don't give up. Waɗannan guda 6 insha Allah yau akan su ne zan yi magana, ta yaya za a yi to a iya magance wanda yake da saɓanin tunani, yake da kuskuren tunani, ya za a iya magancewa. Kuma yadda na faɗa bana son bidiyon yayi yawa, bari mu je a gurguje. Fara da na farko. Kamar yadda na faɗa, na farko shine identify your current mindset. Identify your current mindset da Hausa na nufin gano tunaninka da ke tare da kai yanzu. Ma'ana kai yanzu wani irin tunani ne da kai, wani irin mindset ne kake da. Shin negative mindset ne da kai, ko kuwa fixed mindset ne da kai, ko kuma wancan poverty mindset ne da kai, ko scarcity. Kaga in kana ɗaya daga cikin waɗannan, ka gano da kanka. Saboda in ka gano, ka san meye wani irin tunani kake ciki, to a yanda nake gani zai fiye maka sauƙi wajen sauyawa. In ka gano cewa negative ne da kai, to kawai abin da kake buƙata ka koma positive. Ka yi ƙoƙari, ka yi haƙuri, kuma ka dage ka mai da kanka positive. In kana cikin wancan scarcity ne, ka yi ƙoƙari ka mai da kanka cikin abundance. Bari in karanto dai abin da nake da nan. Na ce gano tunaninka da ke tare da kai yanzu, shine ma'ana identify your current mindset. Menene imaninka game da iyawarka? Ya kake kallon al'amuran wannan duniyar da ke kewaye da kai? Da zarar kun san tunaninku na yanzu, za ku iya fara ƙalubalantarsa. Da na ce menene imaninka game da iyawarka? Ya kake jin kai, ya ka ɗauki al'amuran duniya? Shin kana cikin waɗanda ke jin cewa ba sa iya komai ya fi ƙarfinsu? Duk wani abu da yake ɗan da wahala sai ka ji cewa kai kawai ka sare, ka basar, baka iya shi. Koko kana tunanin cewa wasu waɗanda suka ci gaban, a'a su ƙwaƙwalwarsu ta fi taka ƙarfi ne, ko ta fi taka girma. Kamar yadda shi dai malamina ya faɗa, Hanif, ya ce kamar a tsarin halitta, ƙwaƙwalenmu gaba ɗaya iri ɗaya ne. Kuma malamai ma suna faɗa, waɗanda masana akan abin suna cewa ƙwaƙwalen kowa iri ɗaya ne. Sannan girman ƙwaƙwalwar kowa, da za a ce duk bayan sakan ɗaya, ba minti ba, duk bayan sakan ɗaya ka samu wani ilimi sabo ka ƙara wa ƙwaƙwalwarka. Duk bayan sakan ɗaya ka samu wani sabon ilimi, duk bayan sakan ɗaya ka samu wani sabon ilimi. To sai ka shekara miliyan 3, sai ka yi shekara miliyan 3 kamin ka cika wannan ƙwaƙwalwar. Kaga kenan bayan da za a iya cika ta. Kawai dai duk abin da ya biyo baya kawai daga matsalanka ne, ba wai matsalan cewa wani ya fi ka ƙwaƙwalwa ba ne. Kawai dai kai ne baka mai da hankalinka ba. Sai kuma na biyu, saboda ɗan takaita bayani. Na biyu, kamar yadda na ce, challenge your negative thoughts. In aka ce challenge your negative thoughts, ka ƙalubalanci wannan tunanin naka wanda ba shi da kyau. Ta yaya za ka ƙalubalanci tunaninka? Kai za ka tambayi kanka, shin gaskiya ne kana da wannan tunanin? Saboda farko mun ce identify your current mindset. Ka fara ganowa shin kana da shi. In ka gano, to yanzu ka tambayi kanka, shin ka yarda da gaskiya kana da wannan tunanin mara kyau? In ka yarda, saboda bayan Allah ba wanda ya fi ka sanin kanka. Kawai kenan in akwai, ka tambayi kanka, shin akwai wata hujja da za ta tabbatar da nasararka in ka ci gaba da zama a hakan? Shin in ka ci gaba da zama da wancan kuskuren tunanin, kana ganin cewa kai wata rana kawai za ka ga ɗai ci gaba ya zo maka, wanda abu ne mara yiwuwa wannan. Abinda nake magana kan shi a nan kenan. Ina so ne ɗan takaita, ba na son bidiyon ya yi tsawo da yawa. Bara in karanta abin da nake da shi nan. Na ce ka tambayi kanka ko gaskiya ne kana da wannan tunanin mara kyau.
saboda bayan Allah ba wanda ya fi ka sanin kanka. In akwai, ka tambayi kanka, shin akwai wata hujja da za ta tabbatar da nasararka in ka ci gaba da zama a hakan? Idan ko babu, maye gurbin mummunan tunaninka zuwa mai kyau zai fiye maka sauƙi in har kana yi ne da gaskiya. Saboda akwai waɗanda kawai za su nuna suna yin abu ne amma ba wai da gaskiya ba ne. Wanda kuma ma manzo Allah yana gaya mana cewa innamal a'malu binniyati, duk wani aiki da za a yi to sai da niyya. Ina fatan mun fahimci wannan. To yanzu mu je ga na gaba. So na uku kuma kamar yadda na ce, focus on your growth. Ka mai da hankali akan ta ya kai za ka haɓaka, ta ya za ka girma, ta ya za ka bunƙasa. Wanda ƙarƙashin wannan mai da hankalin kuma akwai ka fara gano, in ka samu waɗancan guda biyun, ka gano matsalanka, sannan ka yi challenging, ka ƙalubalance shi, to yanzu kuma ta ya za ka girma. Maimakon ka mai da hankali kan kasawarka, ya fi kyau ka mai da hankali ga abin da za ka koya daga wancan previous mindset naka, tare da tunanin ta ya za ka inganta lokaci na gaba, ta ya za ka inganta rayuwarka ta gaba ta yi kyau. So kamar yadda na ce, ka mai da hankali ga abin da za ka koya daga wancan previous mindset naka. Kamar me ka koya in kana wancan negative ne? To negative dai mun ji illolin shi, kawai koyar shi abu ne na saɓanin hankali, ci baya. Duk abin da aka kawo mai kyau sai ka kawo mara kyau, duk abin da aka kawo mai kyau sai ka kawo mara kyau. In kuma wancan poverty ne da kai tunanin koyo shi kana nan talakanka baka abin ga, har kana yarda da cewa wai talaka ya fi mai kuɗi kwanciyar hankali, mina ne. Kaga waɗannan duk kamar su ne in ka riƙa duban su yanzu da kake so ka sauya, to sai ka ga can baya gaskiya abin da ka koya ɗin kuskure ne gaba ɗaya. Saboda haka yanzu abin da za ka fuskanta, kana so ne ka gyara rayuwarka. Ina fatar an fahimci wannan na ukun. Yanzu sai mu je kan na huɗu shi ma. Na huɗu shi ko celebrate your success. Celebrate your success. Kamar nuna farin cikin nasarar da kuka samu ko da ka samu. Duk ƙanƙantar nasara yadda take, duk yadda ta zo, kawai ka samu lokaci. Ka samu lokaci kawai ka ɗan nuna farin cikinka, ko da irin wannan social media ne na yanzu, ka ɗan hito, musamman misali irin kayi wani abu ne kila a online haka, ka ɗan samu wani 500 naira 1000, ko ƙanƙantar yanda abin yake, ƙanƙantar nasarar, sai ka ɗan hito kai bidiyo kana ɗan nuna ai gaskiya ne ana samun kaza akan kaza. Kaga in kai wannan, sannan kuma ka riƙa tunawa a addinance, a addini ma ana nuna mana da cewa ga al'amuran duniya ka dubi bayanka, wanda ka fiya ba wanda ya fi ka ba. To in kana duba wannan, gaskiya ina jin za ka magance matsalarka cikin sauƙi. Kamar yadda na rubuta nan, ka samu wani ɗan lokaci don jin daɗin abubuwan da kuka cimma, wato nasara, komai ƙanƙantarta. Wannan zai taimaka wajen gina kyakkyawan tunani tare da mantar da kai wasu ƙananun damuwa. Wanda gaskiya ne kuma wannan, in kana ƙoƙarin cusawa kanka farin ciki, duk ƙanƙantarsa ka faɗaɗa shi. Wannan wallahi zai taimaka maka wajen magance wasu ƙananun damuwoyinka. So mu je na gaba. Sai kuma na biyar shigo, surround yourself with positive people. Zama da mutanen kirki, ma'ana duk inda kake zama, to ya kamata a ce kana tare da mutane na kirki, masu kyakkyawan tunani, ba masu irin wancan banzan tunanin na negative tunani ba. Ya zama kana da positive mutanen da suke da positive tunani, kana tare da su. Zama da mutanen kirki ko masu kyakkyawan tunani, saboda mutanen da kake ɓata lokaci tare da su na iya yin babban tasiri a tunaninka. Saboda haka ka tabbatar cewa kana kewaye ko tare da mutanen da suke goyon bayanka ko kuma suke ƙwara ma gwiwa. Saboda Bature ma ya ce, show me your friends, I will show me your friend, I will tell you who you are. Ka nuna ma abokinka, kai ko zan gaya ma waye kai. Saboda in kana zaune da
misali kana zaune da mutane 'yan ƙwaya to duk wanda ya tashi ganinka da waɗannan mutane yake ganinka wallahi dai da ka iya ce mai baka wannan harkan baya yadda. Ko kana tare da mutane irin masu mabiya mata haka ko dai abubuwa dai makamantan waɗannan ko yaushe su ne abokanka to duk wanda ya ganka tare da su ka ce mai kai baka wannan harkan yes wasu za su iya yarda amma gaskiya zan iya cewa 70% ba za su yarda da abin da za ka gaya musu ba. Saboda haka ka fara bayan ka samu waɗancan to ka duba kuma waɗannan da kake tare da su masu wancan mummunan tunani ka rabu da su ka nemi wasu abokan kirki waɗanda suke da tunanin ci gaba cewa za su iya alubarantar rayuwa ko ya suka same ta sannan kuma suke ganin cewa komai na rayuwar nan zai iya yiwuwa. Wanda akwai wani malaminmu a yanzu haka wanda yanzu ina diploma ne gaskiya ina ND1 to wannan malamin namu shi yana faɗa in ya shigo yana wani lokaci kamar da abin ya zama masa ɗabi'a yana gaya mana shi there is no word impossible in his dictionary. Mu a ta tunanin to wani dictionary ne da shi na daban sai da baya da ya dawo yana mana bayani shi gaskiya babu abubuwan da yake ganin cewa wai ba za su yiwu ba kawai dai in baka tashi kai ba to shikenan din ba za su yiwu ba kai a gurinka. Saboda haka ina fatan wannan din na biyar shi ma mun fahimce shi. To yanzu sai mu je ga na shida kuma ina sa ran shi ne kamar na ƙarshe insha Allah. Yawwa there is a success after failure so don't give up. Duk inda ka ga kana samun ƙalubale Hausawa na cewa ƙalubale matakin nasara. Duk inda abin da kake kana ganin ana ƙalubalantar ka kamar jarabawa ce a ciki to kai haƙuri. Wallahi in kai haƙuri ka dage insha Allah za ka ga amfanin haƙurinka. Kamar yadda Bahaushe ke cewa mahaƙurci mawadaci kuma mai haƙuri yakan dafa dutse. To wannan dutsen ko wata ran zai dafu in aka ci gaba da haƙuri. Kawai kar ka sare kar ka karya ka ji cewa kai ina kai yanzu ba za ka iya sake wani ƙoƙarin komi ba. Wanda ina jin da wannan na zo ƙarshen wannan lesson ɗin ina fatar kuma wannan ya zama kila gudunmawa ga rayuwar 'yan uwana masu son su fara kasuwanci na online ko kuma ma dai kasuwanci wannan physically wannan normal kasuwanci ka shiga kasuwa kai kasuwancinka in kana da waɗancan tunanin a gaskiya ba na jin cewa akwai ran da yes komai yana da ƙaddararsa amma in ka ci gaba da wannan abin za su zo maka a wahalce za ka wahala gaskiya. Saboda haka canjawa daga waɗancan abubuwan zuwa masu kyau yana da amfani gare mu. Allah ya sa mu dace da wannan nake ce muku bisalam na gode.